ka san masara ta fita kyau mana. Ka ani gani ne kawai kwana biyun nan wallahi gwara in zaman inuwa ya fi mun. Zai in sha rana kuma masaran maya ne ga Ni gaskiya kai. Wallahi ni na ta ma wata giwa ce ta taho za ta cinye. Kai wata hanzu ba kai hankali ba. Dali nake ji. To kuma fitsari dai wajajen nan ba ka je kai ba waje nan ka je ka. Kuma kana jin fitsari sai ka zo ka wani jiyo akan mu. Ya gonku. Jibe shi nan Allah. Wallahi ce na fitsari a kwata. Dali nake ji. Ba ma san me zan ce ba. Dali. Ranar ba yana gani fa ido fa yaje jangoro aljihu a gurin. Ido fa yaje bakin rafin ne. Wallahi ce na fitsari a kwata. Shine duk suka zo gida suka hana mu bacci ba. Ba kwankwaman nan ba. Yaje. Wallahi ce na cinye da wallahi ce na fitsari a kwata. Je ka. Wallahi ce na fitsari. Yaje. Ka kira ni. Wallahi ce na fitsari a kwata. Kamar da ma ba saurara kullum ba. Aiki ce hana mutum abin da yake so. Wallahi ce na fitsari a kwata. Ba mu hana ka ba. Saman. Wallahi ce na fitsari a kwata. Wallahi ce na. Tashi je ka. Kawai a hana mutum abin da yake so. Wallahi ce na yi fitsari a nan. Allah ba alzulu ba. Allah sai dai su da Allah. Wallahi ce na yi. To sake mai sabuwar kaciya mana. Kaciya. A yau da ma.